haifar da alkhairi kuma a faɗa alkhairi abinda za a yi din kuma ba haka wannan ita ce mama wacce aka fi sani da Maryam. Wannan kuma shine oganta G-boy cameraman Malam Isa Madadi. Allah ya sa su biya ka. Wannan shi ma assistant din G-boy ne. Allah ya sa su biya ka. Amina dan Funtuwa. Wannan kuma shine Mubarak Light. Assistant ɗinka ne? assistant Isa Madadi. Kai kuma a ga fuskar ka ba. Ai ina gama wallahi. Allah ya sa a biya ka. Aliyu dan boye mun. size. YouTube take so. Wannan shine cameraman wato wanda ake fi sani da Jimo. Kace a YouTube zaka sa ko? Ga kuma makeup. Ga fuskar ta yi na makeup. Wannan kuma production manager Kabiru Adebu. Madadi latinan mu na gargajiya wanda ya fi kowa iya latin. Ga kuma small PA. Wannan shine Hassan Giggs, director a cikin fina-finan Hausa. Yanzu yake directing din fim. Anan gida. Daure yake tsaya. Giggs International. Ni ne ana kenan. a jihar Jigawa. Idan kuna bibiye da wannan tasha za ta dinga kawo muku abubuwa wanda shirye-shirye daga cikin fina-finan Hausa da waƙoƙi daga Najeriya. Wannan shine jaddagarku jaddagarku kana nan. Wannan kuma ita ce kuwa fi sani da ummi. Gaskiya jiwo ka iya ɗauka hankali. Ba ba komai amma kawai. Ummi. Ga Sadiya ta cikin fim ɗin a duniya. Action! Yau ma kuna sauraron sa.
yi shiru. Na yi shiru. Ba dai rikodin kake ba. Yawa. Mu je Yusuf. Na yi shiru. Yawa yana muku magana dan kuna sauraron sa. Lala. Taimake mu. Let's listening za ku dinga yi magana yake yi. Yawa. Action. Na gani ainihin nake so in gani recording din su. Tashi ki tsaya. Aka kike gashi ki dazu? Sai na maredi zabi da ci. Okay, mu je. Wannan ba. Mu je. Ko dada kai kai. Me faru? Ba dai ne yasa furfe ba.
Zo ga. Kawai, ka kalle ni dan na ce ku to kawai. Tanan za ku to, tanan. Darakta. Okay, kana dauka? Zo gani da muna ciki, zo gani darakta. Ku ci gaba da abin da kuke.